Danna subscribe sannan kula sakaron sanarwa domin samun shirye-shiryenmu daga zaran mun dora idan bidiyon ya burge ka ka danna mana like assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh dan wa barkanku da sake saduwa da mu a wannan shafi namu mai suna fasati a game da wannan shafi ya kasance shafi ne na daidai a arewacin Najeriya da yake kawo muku bidiyoyi a game da technology da Hausa musamman bidiyo a game da yadda ake amfani da wayoyi da kuma wasu sabbin wayoyi da suke fitowa bayanan su ta yadda mutum in ya tashi sai ya ba shi da matsala a yau bidiyo mu ne da muku bayani akan iPhone XR a wannan ita ma ta fito ne daga babban kamfanin kiro nan wato kamfanin Apple sannan ita wannan wayan an gudanar da ita a 12 September 2018 wato 12 ga September 2018 a wannan wayan a wannan shekaran gaskiya su ma manyoyi ne idan muka zo bangaren fuskan wannan wayan in tana kwance ya kai 6.1 inches wato screen size din ta kai 6.1 inches wannan zai baka dama ka gudanar da ayyukan ka ba tare da wani matsala ba sannan wannan wayan tana da camera guda daya a bayanta wanda karfin shi ya kai 12 megapixel ra megapixel shine karfin camera kamar yadda muka yi bayani a ba so shi ma na da megapixel 12 megapixel wanda wannan zai baka dama da wasu style masu kyau na daukan hoto da sauransu sannan wannan tana da selfie camera a gabanta wanda karfin sa ya kai 7 megapixel wanda shi ma wannan zai baka dama ka dauki hoto selfie camera mai kyau gaskiya ba laifi muka zo bangaren charger wannan charger ta karfin sa ya kai 15 watt power adapter sannan kuma tana amfani da wireless charger a kamar da muka yi bayanin wireless charger a baya wireless charger ne wanda yake caji a wirelessly ba tare da ka jo na indin USB ba kawai zaka daura wayar ne akan wireless charger in ka jo na shi a cikin wuta sai ba da caji a muka zo bangaren security wato tsaro wannan wayar tana da face ID kamar da muka yi bayanin shi a baya shine tsaron fuska kuma shine zaka saita fuskanka idan ka saita yayin da ka tashi budewa kawai zaka yi scanning sai ta bude ma a sai abu na gaba shine RAM idan muka zo bangaren RAM wannan wayan ita ma ba a barta ba baya ba domin RAM din ta kai 3 GB so kun ga 3 GB zai baka dama ka yi amfani ka gudanar da amfanin ka ba wani matsala saboda su ku fahimta wayan kamfanin iPhone ba sa running application a background sabanin irin wayan kamfanin Android da sauran wayoyi gaskiya iOS operating system ba ta running a background wanda shine yake shan RAM da battery da kuma space a shi abu na gaba muka zo bangaren battery wannan ita ma ba a barta ba ba domin karfin battery ta kai 2942 million amphere battery wanda kun ga wannan shi ma zai baka dama gudanar da ayyukan ka ba tare da asa matsa ba yanzu ku ce karfin battery ta 2942 million amphere to wani zai ce kai karfin battery ta battery sosai so ku ban tsona abubuwan da manyan abun da suke shan charge a wa shine running a background a misali running a background kuma shine yayin da ka shiga application kana amfani da shi so zai je background na kan wayanka idan je background kuma a lokacin ne ina in datan ka abu da yake in yana amfani da data zai rinka shama data sannan kuma zai rinka shama charge sannan shine yake cike RAM muka zo bangaren memory muka zo amma memory ita wannan wayan kamfanin iPhone yawanci kamar da muka yi bayanin su suna zuwa ne da storage option storage option kuma da muka yi bayanin su shine za ta zo maka da memory daban-daban sai wanda ka ga dama ka zaba a storage option fara 64 GB 128 GB sannan 256 GB so daga ne sai duwan da ya burge mutum sai zaba muka zo bangaren kalo wannan akwai black akwai white akwai yellow akwai red akwai coral so wannan sune kalon duwan da burge mutum sai muka zo bangaren version wannan tana under iOS 12 iOS 12 under of iPhone operating system kenan so tana da shi abu na gaba shine in muka zo bangaren network a kamar da muka yi bayani kun kamfanin iPhone suna amfani da network ya kai kana bakwai amma wanda muka fi amfani da shi mu anan shine daga G sai abu na LTE so wannan network tana da LTE
so kun ga shi ma wannan ba laifi network ne wanda ya fi 4G amma bai kai 5G ba sai ba ga dawo gudanar da ayyukan ka ba laifi sai abu na gaba shine refresh rate muka ce refresh rate kin yi shirin wa wannan tana da 30Hz refresh rate kun ga wannan zai baka dama gudanar da ayyukan ka ba tare da tana shake ma ba so idan wannan bidiyo ya burge ka ka danna subscribe sannan kira da karsarin ruwa domin samun shashen mu daga zaran mun dora a sannan kar ku manta ku like da subscribing a wannan bidiyon namu sai abu na gaba shine siri siri dai kanenin yanda muka fuskanta akwai mutane da yawa da suna amfani da wayoyin kamfanin iPhone amma ba su san me siri ba siri dai aka ce siri shine voice assistance shi kuma voice assistance shine wani abu da zai baka dama yayin da ka saita muryanka idan kana magana a wayan sai ta gudanar ma da aiki so wannan sirka insha Allah idan kuna bukata ku rubuta mana abun comment za mu yi muku video ta yanda ake saita shi da yanda ake amfani da shi anan muka kawo karshen video mu ku kasance da mu a wannan shafi insha Allah a wannan shafi za mu rika kawo muku video na kamfanuka daban-daban wayoyin da muke amfani da su kamar da kamfanin iPhone Samsung Infinix Tecno da ma wasu manyan wayoyi wanda suke fitowa da wayoyi ne masu kyau amma ko ba mu san su ba to insha Allah a wannan shafi zai rika kawo mana kuma sanda ku iya tuntubar mu a kafofin sada zumunta irin su Instagram, Facebook da Twitter. So